Idan wannan ce shigowarka ta farko cikin wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana subscribe akan wannan bidiyon ta yadda za mu dinga sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode. Annabi a kula da mu domin umara ya faɗi ma yar ka shigar da mu. Annabi a kula da mu domin umara ya faɗi ma yar ka shigar da mu. Alƙawuri Zuljalalu kai ne kai duniya, in ka so sai ka bar ni har in kai safiya, in kuma baka so ba yanzu sai in bar duniya. Na tafi gun shugaba waɗansu suna Ya Allah kai dubin salatin da ka saba yi, sannan a haɗa da na halittun da ka ce su yi, duk a daɗawa gwanin da yayinsa muke ta yi, wanda ka miƙa waki ya buɗe ya shigo da mu. Ya Allah ka sani ni ban san gaibu ba, amma zan yabo ga wanda ba ban gan shi ba, in ma na gan shi ai to ban san shi ba, me zan ce ba abun faɗi sai dai Annabi a kula da mu domin umara ya faɗi ma yar ka shigar da mu. Ya Allah duk alam bayin ka kace da mu, kai ne ka iyo mu roƙe ka kace da mu, za ka ji kukan mu mun miƙa wuyan mu ga mu a shayar da mu, ƙaunar Mahamudu mu a ƙara mana sansamu, a karɓi yaban namu ne ta yaban namu dan shi ya iya da mu, shi ne ya tuna da mu, ya ja mu jikinsa mu, bai san rabuwa da mu, duk tsanani kai muke kira ka duk kukan mu. Annabi a kula da mu domin umara ya faɗi ma yar ka shigar da mu. Salamu ala ta kamar dukan bayi da ne, kai ne ka kira mu zo ga Allah sarkinmu ne, domin kai baka so ka gan mu muna razane, lallai Muhammadu ya kasance mai samu ne. Ga mai tausan da bai son a wahaltar da mu, duk inda yake to shi ba burinsa ya je da mu, duk tsanani dan Amina bai son rabuwa da mu, mu kuma mun tarwatsa muna zagin kanmu. Ga malaman kungiyoyi na raba kan yan uwa, wancan kungiyar da wace ba su shiri yan uwa, wani take ba za ya kai ɗayansa gidan dimuwa, don bai ra'ayinsa wai ina za mu saka mu. Annabi a kula da mu domin umara ya faɗi ma yar ka shigar da mu. Kashin bayan al'umma wallahi matasanmu ne, mu ko matasa mun kasa gane mai sanmu ne, a ba mu jami ta galiya wai ya haka ne, kawai mun zama karnuka na shune in an gamu. Daga mun bar ayyukan da annabi ya ce mu yi, ga malaman yanzu ba su cewa mu taho ni, karshe ma so suke siyo garkuwa ma da mu, wayo ni wanka zamani wai ya zanayi. Ya sanadin duk alam gare ka nake ladabi, domin kai ne ilahu yayi nuni za a bi, ni dai kai zanabi masoya ku taho mu bi, dan Abdul Mutalabi ne rahamar tamu. Annabi a kula da mu domin umara ya
ya Fadima yar ka shigar da mu. tun ba girgije yake rabo da hamu bajali, karshe ma girgije gare shi yake ladabi, a taskar sai koyi kyauta jika gun galibi, annabu mun durkusa rabon naka kayo da mu. Allah kai yo salati gun angon Mariya, kakan shirafa kaga taurarin duniya, har da sahabai da waliyai 'ya'yan Siriya, kamar Tijjani da Jiyalidin sun so mu. Ya Allah sa da Fadima zaujatina Ali, ya Fadima taimaka ki kai mu gurin adali, dan darajar dan Kisidu mai kaifin hankali, Baba Sharif Sani Jambulo ya samu mu. Annaba a kula da mu domin Umara ya Fadima yar ka shigar da mu. Wanda yake yin yabo gurin da hamuje ta ba, Shafi'u Nasidi ne a san da na zurfafa, yaro ga Buhari ne Nasidi a san Mustapha, ga ahbabun Rasulu dukan muka je da mu. Ya fakarul alami na gaba masoyin kanan, wato Ibrahima a karami na gasam, baya na zuwa ko anan ko kuma dai a can, sai an yi batun ku ya Rasulu ka karbe mu. Annaba a kula da mu domin Umara ya Fadima yar ka shigar da mu.